Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mu ne muku barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta addu'o'i da gode daga Alkur'ani da Sunna. A yau mun zo da wata addu'a, wata aya ga mutane 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa da suke fama da matsala na kaya da suke so su siyar da su nan take. Mutum ya kawo kaya yana so ya siyar da su ya samu riba. Kada su tsaya gashi yana buƙatar kuɗi. Kaya, gida ne yake so ya siyar, yana so ya ɗan yi wasu buƙatu. Wata mota ce yake so ya siyar, wani keke ne, wani kayan sawa ne, wani online business ne aka buɗe ake so kaya su saurin siyuwa. Wata haja ce aka siyo daga wata ƙasar ko wani wurin ake so an kawo kuma ake so gashi an shiga cikin damuwa ana so a siyar. To ga mafita daga Alkur'ani. Kamar yadda muke yawan faɗa, shi Alkur'ani magani ne ga komai. Maganin kowace matsala ne idan an riga an koma izuwa gare shi. To in sha Allahu Rabbi za a samu mafita bi'iznillahi ta subhanahu wa ta'ala. In sha Allahu Rabbi za a samu dacewa, za a sami mafita da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Abin farko dai kafin mu faɗi wannan aya, muna ƙara akkadawa cewa dolen doliya jama'a su riga su tabbatar da sun dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah shi ke ba da komai, mai da komai zuwa ga Ubangiji, ƙasƙantar da kai, godiya ga Ubangiji kafin a yi addu'a, a ƙasƙantar da kai ga Ubangiji kafin a roƙe shi. Wannan na ba da dama, yana taimakawa wajen a ga an sami dacen abin da ake nema a samu. Sannan kuma magana ta abin da ake nema ɗin ya zamanto cewa halal. A nemi halal domin ita innallaha la yaqbalu illa tayyiban. To in aka sami abin da yake halal ko me za a riga a yi, sannan kafin a yi addu'a a yi komai to a gabatar da wani aikin alheri musamman sadaka da ayyuka da na alheri wanda za su sa yanzu take yanzu nan wannan addu'a ta samu karɓuwa a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ita wannan aya ce ta 51 suratul Tauba. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wannan aya ana karanta ta kimanin sau 30 ko sau 70 ko sau 50. Ana karanta ta a tofa ta ga kaya, musamman kayan da suke iya jikewa. To gaskiya tofawar ita tafi. A tofa ta tabbatar cewa nan fa tana samun waɗannan kayan, wato shi tofin da ake yana samun wannan kaya, ko kuma a tofa a ruwa ga kayan da ake iya watsa ruwan a riga a kai. In sha Allahu Rabbi muna fata Allah zai kawo buɗi, zai kuma kawo mafita, zai kuma ba da nasara akan abin da ake nema. Muna dai ƙara akkadawa, muna ƙara akkadawa cewa babu mai bayarwa sai Allah, babu mai yi sai Allah. Dogaro da Allah shine ya isa abu ya yiwu. Miƙa lamari ga Ubangiji da ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. Sauran abin da ke damun yawancin al'umma shine zuwa wajen masu sihiri, zuwa wajen masu 'yan tsubbu. Duk waɗannan babu abin da zai janyo illa ɓacin addini, ɓacin aƙida mai kyau, ɓacin nan duniya da kuma can gidan lahira. Wal iyazu billah, Allah ya riga ya kiyaye mu. Muna fata 'yan uwa za a ji waɗannan nasihohi da muka riga muka yi, ko muna fata 'yan uwa za su riga su dace da waɗannan abubuwa da aka yi. Allah kuma ya kawo kasuwa, ya kawo buɗi, ya kawo fatahi. Muna roƙon 'yan uwa da su yi subscribe ga wannan tasha tamu domin sauran addu'o'i su dinga zuwa musu, da bidiyoyi da muke yi su dinga zuwa musu.
sannan kuma su lakin ɗin wannan bidiyo su kuma sharing a social media domin amfanuwar sauran 'yan uwa su masu amfana da waɗannan alkhairi. Muna roƙon 'yan uwa kuma bayan wannan da sun gama domin samun albarka da su yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayan sun ji wannan bidiyo kuma su rubuta ko a ƙasan comment na wannan bidiyo. Muna godiya domin salati ga manzon Allah na sa albarka a cikin duk abin da muke yi a rayuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.